A wannan gidan burtsatse idan an ba James abinci baya cin abincin sai je ya sha ruwa da yawa. Bayan ya cika cikin sa da ruwa to in ya ci abinci ya tada baya ce yana cin abincin da yawa kuma sai cikin sa ya hargitse. Bayan cikin sa ya hargitse sai ga yana ta furan tsau da bara ake domin ya samu ya amai. Wannan aman kuma sai ya jawo a ce bai lafiya. Haka yake yi wannan gurin. Ai wannan abu ne daman domin a ce a kai shi asibiti nan ba za a ce a dauke shi a kai shi asibiti domin baya lafiya. An kawo shi asibiti sai ya samu wacce ke gani sai ya ce wata kin ga ban lafiya cikin ya lallace da Allah. Daga nan ba sai a ce a kashe wani daki sai a dashi da mai gadi ya kashe wannan ban dakin domin ya wani abu nan ba a ce wani abu yake a cikin wannan ban dakin. Daga nan fa sai ya zo ya bude wannan gun da yake a jikin ban dakin nan kuma bakin sa da wanda ya kawo shi wannan ban dakin sai ya turbe mai koba din kada kowa ya shigo. Bayan su shiga wannan gini sai su tafi a hankali su rufe wannan gurin kada kowa ya gane sun shiga wannan wajen. She ba wani gurin suke suna shiga cikin store din wannan gurin inda ake yin carpentry a wannan gurin. Ashe suna amfani da katako a cikin wannan gurin suna hada wani abu domin samu su fita daga cikin wannan burtsan din. Sai sun makala akwata a kasan wata mota inda suka ce cikin wannan akwatin suka rufe bayan an duba kuma idan an duba ba za a ga kowa a cikin wannan gurin saboda sun rufe akwatin. Bayan wannan mota ba ta zo cikin wannan gidan burtsan din sai su fito daga nan suka shiga wata mota bulu. Bayan sun fita kuma sai suka yi amfani da bomb suka kashe signal din wannan wajen. Sun yaka domin ka aga sun fita daga cikin wannan burtsan din domin sanya musu hankali. Mata 'yan basketball wanda suke cikin kungiyar LGBTQ+. Ta ɗaya muna da Britney Griner. Wannan 'yar wasa ta ba da gudunmawa sosai wajen buga basketball. Wannan yarinyar ta auri wata ƙawarta inda suka daɗe suna soyayya da ita wannan kuma daga baya suka yi aure. Bata daina yin wannan basketball din ba ta ci gaba da yin kayanta kamar yadda saba. Da yawa wasu sun ba da shawara amma ta ƙi ji ta yi shiru. Ta biyu kuma muna da Natasha Club. Mutane sun san ta kuma sun san halinta sun san kuma me take aikata amma wannan abin bai hana ta janye ba ko ta gyara ko ta daina yin abin da take yi. Tana yin abin da ta ga dama direct ba ta yi shakka ba ko tunanin wani abu ba. Kuma sananniya ce a cikin wannan kungiya mai suna LGBTQ+ kuma ta dade a na uku kuma muna da Isabel Harrison. Isabel Harrison ta buga walawale a kungiyar kwallon kwando ta mata da ke New York City. Wannan jaruma na ɗaya daga cikin manyan celebrity a cikin kungiyar LGBTQ+. Ta zama gwarzon shekara a wannan kungiya tasu. Na hudu kuma muna da John Cool John. Wannan yar wasa mai suna John Cool John ta samu yabo da kungiyoyi da dama kuma ta yi soyayya da wata kawarta ne inda da ƙarshe suka aure da ita. Wannan yar wasa na ɗaya daga cikin wacce ke jagorantar wannan tim din nasu wacce za mu ce ita ce kan gaba a gaban link din. Wani kala zan miki? Bismillah. Kiman mai kyau dai haka wanda mijina in ya gani zai ji daɗi. A'a masu maza. Amma dai ba ku daɗe da tarewa a unguwan nan ba ko? Wallahi ban daɗe ba. Na ga duk sati fa sai kin zo kitso gidan nan. Kin gina da kokarin kwance kai kuma ƙanana fa nake miki. To ai shi yake taya ni ma tsifan. Ye, shege tsefe miki? Wallahi shi yake tsefe mu. Kin ga mazan arziki kenan. Ai ni mijina na yi dace. Ye? Wallahi haka kawai sai kiga ya ce in zo mu tafi shopping. Ni nake cewa wallahi kawai mu bari sai wani lokacin saboda na gaji. Aikin yi dace samun irin waɗannan mazan a wannan zamanin ma su yi maka abu ma yaushe balle har tsifan kai zai taya ki. Wallahi har aiki idan bana ra'ayin yin aiki wallahi yana mu. Kina nufin aikin gida? Aikin gida. Wannan share-share ka wanke-wanke har wanki fa. A to wannan har abinci ma zai iya dafawa da kanshi. Yana dafawa. Samun irin wannan mijin fa yana da wahala a wannan zamanin kin san menene? Gaskiya mijin nan naki mutumin arziki ne. Bai kamata kuna zaune anguwa sakaka ba wani security ba. Kin ga mijina su ne shugabannin kwamitin unguwan nan. Ki ban nan ba mijin nan naki in bashi su yi magana a sashi a cikin wannan kwamitin a san da zaman shi. Kin ga matasan unguwan nan masu haurowa ba yanda za a yi su latsa shi. To shi ke da sai in baki ba ni nan ban kai. Gashi sai ki ɗauka. Kuma ana kira yana ɗaga bakon nan ba? Yana ɗagawa. To shi kenan. Yau na ɗau nan ban ga yanan zan ajiye. To shi kenan. Miji na yazo zan bashi nan ba in ce to ga wani nebo mutumin arziki an samu. Wallahi ki faɗa masa. Wallahi. Ai da daɗi hakan ba. A'a da daɗi. Hakin san na je ma ina ta yanka tsakiyan kan. Da Allah akwai buta da ɗan shiga ban ɗaki. Eh ga buta can. Okay bari ɗan shiga ban ɗaki. To ki ɗan zaga ki dawo a ƙarasa kitsa. Kaga matan arziki. Mu sun ban mu da tuwon masara miyan kuka tana neman ta kashe ka a gida. Salma, fito kina nan kina baccin asara. Fito.